Hello? Sule? We wato we na ji we protest da ana so a fita din nan. We kai kana ta kumbura wuya we kana bude ido we kana ce we za ka yi leading protest ko? Hadda wani bacin rai kana buga kirji mutane anguwa ana kawo min news, ana gaya min we kai kana so ka fita ka je protest. Ko baka ba? To barin tambaye ka mana. Lokacin da aka yi protest aka ce answers din nan kam. Me ya canju? To don ubanka kai shiru ina magana. Me bambancin SARS din da anti cyber crime masu bin mutanen da suke dada suna kiso kamar maciji a kansu suna karban kudi daga hannun turawa din nan. Me bambancin su da SARS? Wai sai ka ce wai za ka fita? To kai in an rage kudin mai din ma daga dari nawa da yake zuwa 300 kam, yeah? By controlling kudi ba, kana gani me bambancin din? Ko kana gani to mene ya shafi, me ya shafi fuel, me ya shafi mai da mangoro, me ya shafi mai da atile? Amma ka je ka taba mangoro yanzu an kira ma kudi sai ka ce to bari in ga maka ka gan wancan takaddun gadon can ka je baka same shi, ka gani? Amma kana gani kai zaka iya kai leading protest ka je. Duk abin da ya faru da kai wallahi kai ka jama kanka.